sunana Husaina Halil. A cikin shirye-shiryenmu da muke kawo muku na yau da kullum a cikin wannan tasha ta mai albarka wato Fitila RTV, online radio and TV station. Yau za mu yi magana ne akan sana'a. Sana'a tana da matuƙar muhimmanci domin kuwa tana hana roƙo, sannan kuma tana ɗauke tunaninmu daga shiga abin da bai shafe mu ba. Tana da matuƙar muhimmanci sosai idan za ka fara sana'a. Ka duba su waye a kusa da kai. Idan na ɗauko abin nan na ce zan siyar, waɗannan mutanen na wajen suna buƙatar wannan abu ko kuma ba sa buƙata. Idan na kasa shi a farashin da nake son na sai da kayana, mutanen wajen nan za su iya siyan abin nan ko kuma ba za su iya siya ba. Wannan yana da matuƙar muhimmanci sosai a cikin sana'a. Mata mu tashi, mazanmu da matanmu, ƙwanmu da kwarkwatanmu, mu daina zaman banza domin kuwa lokacin zaman banza ya riga da ya ƙare. Yake ‘yan uwa, ya kai ɗan uwa, kar ka yi tunanin cewa saboda ka gama digiri ka ajiye kwalinka kana jira har sai gwamnati ta kirawo ka ta baka aiki sannan za ka farka daga baccin da kake yi. Na mata mu da suke gidan aure, shin kullum za ki fita salo ko kunshi sai kin jira mai gidanki ya baki kuɗi sannan za ki fita, ko kuma baki kika yi suka zo miki daga wani waje kina so ki ƙara musu kuɗin mota sai kin je wajen shi kin karɓo kuɗi sannan za ki zo ki sallame su? Ta hanyar yin sana'a za ki iya magance waɗannan ƙananan buƙatun naki na cikin gida. Kin ga kuwa kin taimaki kanki daga wajen bani sannan kuma kin taimaka wa mai gidanki, kin rage mishi wani nauyi na hanyar zamantakewan ku na aure. Ina da nau'in sana'o'i daban-daban kamar gini, ɗinki, saƙa, walda da irin wannan sana'o'in namu da muke a cikin gidajenmu na mata wato ƙulle-ƙulle kamar sai da kuka, gishiri, daddawa, kanwa, soya awara, soya kosai da sauransu. Da wannan ne muka kawo ƙarshen wannan shiri namu, sai mun haɗu da ku a shiri na gaba.